wace uwar kuka aikata aka kawo kuma ba ma wannan ba kai me sunanka an kai shi daɗe suna na Huzaifa kai kuma ba kai wancan me sunanka kai ba da kai nake ba me sunanka to Hakilu me kuma yayi suna ne wani laifi kuka yi aka kawo gudu an kai shi daɗe sau ɗaya ne da shirin shaidan ai kowa ma yi aikata laifi cewa yake yi sharrin shaidan ne me kuka aikata aka kawo kuna aika shi daɗe sata muka aikata sata to kai me ka sata an kai daɗe na saci kwai ne kiris ɗaya kai kiris daya nawa ne adadin kwayakwayen da suke cikin kwai kiris daya to idan an lissafa za a ga guda 30 ne a ciki a ƙarƙashin adalci na wannan kotu nawa da za ta iya yi maka za ta yanke maka hukuncin zama a gidan kaso na shekaru adadin iya waɗannan ƙwayayen da suke cikin waɗannan kiris ɗin an kai shi daɗe ka yi haƙuri ina neman sassauci game da wannan hukunci da aka yanke mu wannan kotu mai adalci ta ƙure iya gwargwadon adalcinta da tsoron allanta ta yanke maka hukunci lokacin da kaje kai sata ka ji tsoron allah wannan hukunci da wannan kotu ta yanke maka shi ne gwargwadon iya adadin adalcin da za ta iya yi maka an gama da kai me ka sata ne kawo min biskin na sata kwali ɗaya me ka ce na saci kwalin biskit ne na kawo min guda ɗaya yanzu kai ka rasa abin da za ka sata sai kwalin biskit guda ɗaya ina laifin a ce dama kiret ɗin kwai ka sata kamar yadda ɗan uwan kai sata ganin cewa kwan ne ya kare shi ne na saci kayan kabin biskit guda ɗaya a ƙarƙashin adalcin wannan kotu tawa ta yanke maka hukuncin zama a gidan kaso gwargwadon iya adadin kwalin biskit ɗin da ka sata ran kai daɗe ba wani rangwani da za mu a gaban haka kwalin biskit fa kawai fa lokacin da kaje sata ka ranguma mai shagon kai kuma me ya faru ka kama kuka Allah ya rinka ji daɗe ka bari ka wato wallahi tausaya ma kaina nake to ai ba kai bane zaka tausaya wa kanka mu ne nan za mu tausaya maka kuma ka ga ido na babu alamar tausayi a ciki me ka aikata me ka sata shi daɗe wato ainihin buhun shinkafa ne na sata shinkafa a ƙarƙashin adalci na wannan kotu tawa ta yanke maka hukunci a maimakon a ce za a irga iya adadin ƙwayar shinkafan da ke cikin buhun da kasata an maka adalci za a irga wannan buhun shinkafa da gwangwani iya adadin gwangwanin da ya fita na buhun nan iya adadin shekarun da za ka yi a gidan kaso buhu biyu ba na saka buhu biyu buhu biyu a da can baya kotu ta ce za ta auna iya gwargwadon gwangwanin shinkafa ka yi zaman kaso yanzu ta canza tun da buhu biyu ne kasata za a mai da shi mudu iya adadin mudunan da aka samu na waɗannan buhu biyu iya adadin shekarun da za ka yi a gidan kaso kotu mai adalci ta gama zartar da hukunci